bayyana sirrin zuciyata da baitoci tun halittu su gane son Mahmudu ne tabbacin tsiwa. Kaga ta daina bayyana sirrin zuciyata da baitoci tun halittu su gane son Mahmudu ne tabbacin tsiwa. Bisa min haihuwar gayyumun rabbana wahidun ahadi mai tasarrufin dukkan karni na ta hukun ka ya sadi ƙara hasken yarji na in yebo wurin jauharar fardi in faɗawa halitta son Mahmudu ne tabbacin tsiwa. Ka ɗauki hasken ganin komai a idanuwa na ilahina kunnuwa na ka tattoshe suka goge tsatsar da kewaina kai ta jalli da hasken zatin nan da ke da sashewa na sai ka sanya hasken ya daga ni ya kai ni gon mahaifin zuhara kai salati madan sun fargirga wurin sahibin sarki sayyanar kauni wanda kalaini na tsirin hakimin haki wanda nan wuyar al'amari inda yana ciki akwai sauki a sawale yayi da duk sahabai mai son ku wallahi ya tsiwa. Ya zam sanyi wannan aiki na dauko mai mana amma gashi yayi nauyi taimake na dubbal ukala'i duk wuya kar da yau juyi mata da danda da ruhi dukkan sarkane sayyidul bushra arzikin samuwar dukkan nasara na tijan mu alhadi mai tajalli a sunan rabbu na kadirin mai cikar fadi shai da shi mai irin sunan Allah da ba a yi wa kaidi mai buluzi ta kotaina ne kayuwa an biya da zara shagwagwar mayar al'azali ka zarce duk tunanin bayi ka kabawa amma komai ka faɗa hakan rabbana ke yi an faɗo martabar kowa amma faɗin naka yayi nauyi kai da Allah kake zancen ka mai gidan Aisha kuma yawa sabkatullahi yayan haidar kai daban ko wurin kallo dole ne kaunu taima welcome dan Amina da kabullo masu suma suna suma wasu ko idanu su gwangwano Allah ya zabe ka yayi maka komai cib da cuba batun gyara ka isar wa Allah da halitta dan Amina da Abdullah mai hadisi da alqur'ani ajmalun nasu sirrillah babu nan babu can kanan da duk sarauta habibullah komai ka fara cikin addini ya tsara babatin yara kai ka zo fari kai ne karshe ka fi karfin kwatantawa da zanar makiyan Allah ka watsa tarkon yahudawa sannu mai takobi mai mashi sa mazaje su daukowa jarumai ka gagar makiya a yau sun kaura wanda baya faɗin magana sai dan ilahu ya mai izini ambatan ka shine buri na gashi ilimi yayi rauni ka kara ban juriya da lumanar ambato kau da shaidani kar ya bata aikin da nake yi in ya bata ka yo gyara. Ka daina bayyana sirrin zuciyata da baitoci duk halittu su gane son Mahmudu ne tabbacin tsiwa. Ba a tsira idan ba kaunar gashi falkwai na rantse wanda ya bar tafarkin annabi har na Allahu ya ratse igiyar mutuncin shi na Allah to kuce da shi ya dace kuskuren da yayi har abada bayan da za yayyo gyara ba ka samu ka kyale ma'aiki dan uwa karka dai mance wanda Allah da kanshi ce mai shi yake so su kirtacce in ka kama shi alkhairi ne zaka zamto wadatacce arziki babu manzon Allah hallaka ce batu karara janjamal kalki ne a irin matsayinsa in za ku yo dubi daukakar rabbana sirrin nasararsa ne mai rike kambi babu kan boye idan aka ce ka ce garkuwar rabi da shi ka dai rabbana ke tun kaho da dai baka jin saura me kujerar gaba wani da ne ke saman kanta bayan kai tabbacin samuwa hadarin shirya nazar ko ina ka kai tsare-tsaren ka ya gajiyar da dukan alam shugaba sai kai ya kake jin sa ne a cikin ka kamar yana ko cikin hira yan uwa mu barka daga barci an yi walƙiya mun ga haske duk tafiyar da ba a san Mahmudu tabbas akwai sake maza da mata mu lura da wannan zuciyoyi mu wanke duk wanda bai san ma'aiki sai mu saka shi dosbin cikin shara idan budurwa kake so ba ta yin ma'aikin ba ka faɗo gara ma ka je kai tallar turmi a kasuwa ba wando don babu babban abun kunya tamkar kiyayyar gwani na do kunyar ka nan duniya ta tsaya ranar kiyama kwa kasewa idan saurayin ki fa baya san ma'aiki ki kyale shi ki ce da shi tun da bayan annabi shi ya saba ki kaunar shi banta da kyau da tsari da zubi ko yawan ba da kyautar shi ki je ki samu mai jan ruhin ki cikin ma'aiki wurin hira da ka ji ka fi san wani bayan Mahmudu wallahi ka tabe duniya kiyama dukkan lamuran ka tabbata sun kwabe tun da sharadin imani ne san ma'aikin mu ke banne ko ka yarda ko kar da ka yarda son shi ne tabbacin tsiyawa. Bamba
da Allah karara. Shakira sha ziyarce na rike kana bar saura. Mu fa yan ambato tun dama ba mu sanya wata hira. Wacce ba a kiran ka masoyi shugaba da mun tsira. Wasu bayi suna ta zaton mun zurfafa wai cikin sanka. Su maradun su duk abace mu ba mu daina yin kishin ka. Allah wadan zuciyar da take shakka a fannin mukamin ka. Sani kwarai ambatan Mahmud a yanzu ne za mu ma fara. Kudurin mukadda sallallahu ba mu fara ma furta komai ba. Hili da mu ya zancen ɗaya ne ba za mu masa ginshiya ɗaya ba. In za ka zo mu je in kaki ba zan ki cewa ka kauce ba. Mai dungu-dungun muke magana da saman isa ba a matsa ba. Ba su fara ɗan adam a mutum wannan kwa ya kunshi bashariya. Shi kwa insaniya sirrin asalin sanagun ilahiya. In kana so mu so ka so Mahmudu ba waiwayan baya. Kar ka ɗauke shi daidai kai a irin halitta ta hijira. Tun wajen tafiya muka gane ashe ya gani har baya. Gashi shi kadai zai hijira sai sake bunsa mai alkunya. Shi yana ta tsoron makiyansa kansa cutar da shi kujiya. Dan ma'aiki ya ce mishi kar da ya damu rabbana zai ruwa. Hakanan suka je su cikin kogon na sauru domin tazara. Sai Abubakar ya toshe duka ramukan ciki ba saura. Wanda ya rage sai ya sanya kafa ya toshe shi dan tsira. Ashe muciji ya ce a cikin sa ita kausai ta kai sawa. Ga ma'aiki a kwance shi ko Abubakar na ta yin kyarma. Sai ma'aiki ya ce Saddiqu mai yasa kake yin kyarma. Sai ya ce abin ramin nan ne yadda bai na dubi alama. Sai maciji ya nan da fito ta yi gaisuwa ga baban Zahra. Sai ma'aiki ya ce bata mai ya saka ki cizon abokina. Sai ta ce mai ma'aikin Allah kai nake jira duk rana. Banda burin da ya wuce in gana hadu da kai muradina. Samuwar ka gona shi zai zama sanadin samuwar tsira. Haka ta daina bayyana sirrin zuciyata da baitoci. Duk halittu su gane son Mahmud ne tabbacin tsira. Da dangunan kuma ke shagala mai martaba tun a farko ne. Da shi ake sai ta zamani tafiyarsa ta zarce hange ne. Zai shi za a ta da kiyama domin a nuna wa kowa ne. Bakar ma'aiki take sanadin samun rabauta ku dai gane. Allah ya ce duk masoyin za su taho su zauna wurina ne. Sarki da mai kuɗi ko talaka sanadin rabautar kuma hi ne. Kowa yana cikin kaskanci mai tseratarwar gwanina ne. Idan jiki ya yi tsaraici to sutunar ku ce shugabana ne. Dukan kisa ta take a gaban Mahmudu wallahi na gane. Tabbas ashe ko gaba da gabanta a yau karatun na can ciki ne. Farko ta'ala ya ce matsayin Adam Khalifa wurina ne. Ana cikin haka sai ya faɗa mana Ibrahim badadi ne. Sannan ya ce man da bayan nan Musa mukamin sa zance ne. Shi kuma Isa ku bar magana ruhinsa ne kun ga girma ne. Amma ma'aikin mu sai ya rufe mun daji ya ce habibi ne. Zancensa kun ga zance na ne. Yardarsa kun ga yarda ta ne. Fushinsa shi ma fushina ne. Cutar da shi kwa cutata ne. Hirarsa kun ga hirata ne. Kaunarsa garkuwar bayi ne. Yan duniya mai fada aji ne. Ranar kiyama ku sarki ne. Motsinsa kun ga motsina ne. Yakinsa kun ga yakina ne. Harban kibiyar da yayi kuce ba shi ya harba ba aini ne. Sai na ce muku shi matsayin shi kawai na karshen kwatance ne. Ana ta shugaba duk mai yanta waninsa wallahi banza ne. Faɗa ku kara dukan mai kin Mahmud ne mai kina ne. Kar ku boye komai na ce mai kin shi ko dan uwana ne. Babu ni babu shi nan duniya har kiyama batun ɗaya ne. Haka da mata ku zo mu da samu fitar da komai a fili ne. San masoyi ku bincika zancen kun ga shi ma masoyi ne. Mu je zuwa magana ta kare oho dai tun da mun gane. Mu rinka tafi mu daddaga hannu tun da wakar ma'aiki ne. Las na sanya malam Ibrahim na ibi malami na ne. Can sahabi Aliyu Muhammad kun ga shi garkuwa ta ne. Ambato aspiration bani baɗin kudan kungiya ta ne. Ga annabi zance ya kare ai kun ga taken gidana ne. Tunjina ta gare ku masoyan shugaba yan uwana ne. Allah ya kara mana son Mahmudu wallahi daidai ne. Aliyu Ambato za ni tsaya a cikin bayanin gwanina ne. Allah ka sa wanda duk ya ji sakon nan ya ce yanzu ya gane. Kaunar ma'aiki kawai ita ce sanadin samun dukan tsira.